Barkam da zuwa zauren mu koyi turanci gaba daya, kuma ni ne naku dan uwa Aliyu Lilwano da yake kara mana turanci a yau da kullum. Wannan episode za mu yi magana ne akan gabbai da ya shafi hannu. Hannu ana ce da shi hand. Hannu ana ce da shi hand. Wa'innan 'yan yatsu ana kiransu da fingers. Wa'innan 'yan yatsu ana kiransu da fingers. Ku sani cewa kowane ɗaya daga cikin wa'innan fingers suna da suna da turanci. Suna da suna da turanci. Na farko, wannan ɗan yatsan finger ana ce mishi thumb. Thumb. Wannan na biyu ana ce mishi index finger. Index finger. Wannan na uku ana ce mishi middle finger. Middle finger. Wannan ana ce mishi ring finger. Ring finger. Wannan ana ce mishi little finger. Little finger. Idan kun lura nan akwai kasusuwa guda uku a jikin wannan finger din. Ɗaya, biyu, uku. Wannan kasusuwan duka ana ce mishi phalanges. Phalanges. Kwaya ɗaya, kashi ɗaya ana ce mishi phalange. Phalange. Nan haka wannan kasusuwan ana ce mishi knuckles. Knuckles. Mun fahimta? Nan inda ake sa agogo nan ana ce mishi wrist. Dalilin da yasa ake kiran agogo wrist watch kenan. Nan in ka mutum gish ana ce mishi elbow. Elbow. Nan ana kiran shi da shoulder. Nan ana kiran shi da shoulder. To menene sunan nan? Menene sunan nan? Nan da turanci menene? Sai ku rubuta mana comment section, wannan sai ya zama test namu. Ga masu sha'awan komawa makaranta, muna enrolling student a mataki na ƙasa na koyon rubutu da ABCD. Akwai mataki na tsakiya wanda su ake kiransu da basic class, da kuma na high student. Wa'innan saboda mu haɓakar da turancinmu ne, wanda za mu iya magana a cikin mutane, imma a gurin kasuwancinmu ne ko kuma a gurin ayyukanmu. Duka muna buƙatar mu dinga yin turanci, ko da yake ba dole ba. Amma wani lokaci kasuwancin bai iya tafiya ko kuma baya cika idan mutum bai iya turanci ba. Hakan sai dai zamto mana sauƙin hanyar koyon turanci. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taɓa mana like, kuma ka follow ni channel ɗin nan. Ba lallai ka sake ganin content irin wannan ya zo kan screen naka ba. Ni ne ɗan uwa Aliyu Lilwano da ke ƙara mana turanci. Yanzu ina ce mana barka da wannan lokaci.